Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri. A yau kuma cikin yardan Allah bidiyon mu za mu yi bidiyo ne akan yadda za ka samu kuɗi a application. Za ka na bude labarai ne, za ka na tara kuɗi, za ka tara kuɗi da yawa wanda insha allahu ba tare da ka sha wahala sosai ba. To da farko za mu je mu nuna muku yadda za ka sauke application kuma da za ka buɗe shi da sauransu. To ta yaya za mu zo mu nuna muku waɗannan abubuwan duka lokaci yana zuwa, kuma za mu nuna muku a gaba. Amma dan Allah kafin nan ku ci gaba da daddanna mana subscribe da kuma alamar like da comment da sauransu, dai duk abun da ya kamata dai ku danna mana shi kawai. Ya yi kyau, mun gode sosai. Da Allah ku ci gaba da daddanna mana subscribe. Kwana biyu nan mun ga canji sosai wallahi, masha Allah ya yi kyau sosai. To bari mu je mu fara bidiyo. Da farko idan kana da Play Store, shine wannan kenan, idan kana da shi sai ka danna shi kamar haka, ka shiga akan shi. Bayan ka shiga akan shi, bari in cire kamar nan kar in dame ku. Bayan ka shiga akan shi gashi kamar yadda kuke gani, sai ka zo wajen alamar sacin sai ka rubuta was break. Kamar yadda kuke gani gashi nan was break. To kamar yadda kuke gani gashi wannan shine application din, kamar yadda kuke gani wannan mai alamar B a jikinsa. Gashi ni na riga da na yi installing, suke mun in yi updating amma ba zan yi ba. Kamar yadda kuke gani ga yanda abubuwan shi suke, gashi nan kamar yadda kuke gani. So gashi mutum 69,000 sun yi wannan nashi, sun yi review nashi. Mutum miliyan 1 da wani abu sun yi downloading nashi da sauransu dai. Gashi nan kamar yadda kuke gani ga yanda abubuwan suke. So da farko idan ka zo ba zai nuna maka haka ba, kai da yake baka cire shi ba, sai ka danna alamar installing. Bayan ka yi danna alamar installing, ka yi downloading nasa kenan, sai ka danna alamar open kenan. To bayan ka danna alamar open, bari in nuna maka yadda fuskar tasu za ta kasance. So da farko idan ka danna alamar open, gashi ga yadda zai nuna maka. Kamar yadda kuke, kai ma dole ya nuna maka alama, sai ya nuna maka alamar farin nan kamar yadda ya nuna mun, kuma gashi zai kawo maka alama kamar haka. To gashi zai kawo maka alama inda zaka je ka na karanta labaran ne. Idan ya kawo maka haka sai ka danna got it, sai ka zo ka danna alamar nan ta arrow inda ta zo ta yi haka, wannan alamar kenan. Kana dannawa zaka ga ya kai ka direct inda kake so ka yi. So da farko kamar yadda kuke gani gashi yanzu bari in je ƙasa can, zan karbi wani point wanda ko da yaushe kowanne shiga ɗaya sai sun ba wa mutum. So bari mu je ku gani. So kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu wannan alamar tana tafiya, bari ku gani. So na manta na je na danna wani, bari mu je. So bari alamar nan wannan alamar kenan ta cika, sai mu je mu nuna muku kamar yawa ku ji. Bari ku gani yadda za su bani point kyauta, wanda wannan ba na kamar da kuke gani gashi yanzu point 200 ya shiga mun account nawa kenan. To bari yanzu mu je mu nuna muku yadda abun yake. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya nuna mana alamar nan kenan, ya nuna mana alamar bidiyo da sauransu. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani a nan ƙasa. Da farko gashi home videos and the wallet. To sai mu zo mu shiga wallet mu ga yadda wallet din yake. So kamar yadda kuke gani gashi nan anan yanzu, anan sun nuna mun your point, kun gani 25,200. Today's point, abunda yau na tara 2,320. Total cash out kamar yadda kuke gani gashi nan 0.00. So da yake na yi updating na application din ne, shi yasa kuka gan shi haka. So gashi yanzu direct abun da mu fara yi shine za mu je mu karanta labarai, sai mu ga abun zai garu. So na manta ban nuna muku nan ba. Kamar yadda kuke ganin nan kenan, nan shine duk bayan awa ɗaya zaka zo ka shiga, za su baka 1,000 wannan point 1,000 ko fiye da haka ko kuma ƙasa da haka, yanayin sa'ar ka. So duk bayan awa ɗaya suna bayarwa. Da yake yanzu nan na bude su bani point 820, shine suna irga time yanzu saura minti 40 da wani abu. So bari mu je mu nuna muku yadda za ka buɗe labarai. Yanzu kamar yadda kuka ga wannan kenan, COVID-19 man who filed waya da sauransu nan gashi nan anan kamar yadda kuke gansu, wannan sune labaran.
So da farko abin da za ka yi sai ka danna kan labari kamar haka. Bayan ka danna zai nuna maka alamar sacin haka. Wannan ba ni kaɗai zai nuna ba, har da kai ma zai nuna maka. Amma da kuke gani gashi zai nuna maka alama kamar haka. Sorry, kamar wallahi kira ne ake yi, bari. So kamar yadda kuke gani gashi yanzu, bari za mu je mu buɗe wani labarin. Gashi wannan sun riga da sun bani, bari mu je mu buɗe wannan kenan. 4G and COVID-19 da sauransu, bari mu zo mu buɗe shi mu ji yaya shi kuma lamarin shi yake. So kamar yadda kuke gani gashi yanzu sun ce mun kamar da sun bani wannan kenan point 100 kyauta. So kamar yadda kuke gani a hakan ma ga wannan din, ga na karanta labarin yana shigowa, bai shigo ba tukunna. So bari ku gani yanzu yanda abun zai cika. Kun gani abun ya cika gashi a ƙasa yana ta sacin kenan. Kamar da kuke ga sun bani 200 da wancan 300. Kun gani a labari ɗaya point 300 na tara a kai. So bari mu zo mu koma wallet ɗin ka. Da zu 200 da nawa, 2,320, yanzu kuma 2,520 kenan, ya karu da 3 kamar yadda kuke gani gashi nan ya karu gashi yanzu har ya zama da 7. Kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu a haka za ka tara shi har kuɗinka ya kai dala. Za ka zo ya kai dala. Kamar yadda kuke gani gashi kuɗina yanzu haka kuɗina bai kai dala ɗaya ba. Da yake na taɓa cire kuɗin bai jima ba, na cire kuɗin kuma na yi updating na application ɗin, shine ya nuna muku haka. Kamar da kuke gani gashi nan anan. So gashi zai nuna maka anan alamar idan kuɗinka ya kai dala 5 za ka cire shi. Idan nan kuma gashi nan ya nuna muku yanzu haka abun da nake da shi 0.0256 kenan nake da shi. So idan ka tara dala 5 gashi za ka cire shi ta PayPal, ta hanyar PayPal. Bari idan lokaci ya yi, idan nawa ya cika, zan nuna muku yadda zan cire shi, kuma zan nuna muku har da alert ɗin, saboda kuma ku san yadda za ku cire naku. Na gode sosai. Insha Allah cikin yardan Allah wannan shine zai zama ƙarshen bidiyon mu. Ga labarai da yawa wanda har yanzu ban buɗe su ba, saboda labarai a rana ɗaya za su ɗaura labarai sun fi 1000. Ba za ka iya buɗe su duka ba a rana ɗaya. In ka so za ka tara dala 100 ma, labaran ba za su ƙare ba, su taɓa ƙarewa ba. Kamar yadda kuke gani yanzu, in na danna wannan, kun gani sun bani 100 kafin su bani 200 na gaba. So gashi nan a cikin wannan kaɗai ga labarai sun fi 100 a ƙasa. Babu yadda za a yi labarai ka ce labarai su ƙare, sai dai kai ta buɗewa wanda in ka so a rana ɗaya za ka tara dala kusan 30. Dala 30 idan ka tara shi a rana ɗaya za ka iya cirewa. Kuma kamar da kuke gani dala 30 yanzu kusan 40,000 ko 30 da wani abu. Kamar da kuke gani ai wannan yana da kyau. Masha Allah wallahi. Kamar da kuke gani sun bani 100, yanzu sun bani 200. Kamar yadda kuke gani, bari mu je mu koma mu gani. Kun gani dai ya karu. Ɗazu bai kai haka ba, gashi yanzu ya karu. To a hakan ma za ka gani za ka iya inviting na mutum yanzu. Kamar idan ka gayyaci mutum kenan, idan ka gayyaci mutum ɗaya ya shiga ta hanyar wannan referral code naka, gashi nan za su baka point 180 kenan, point 1,800 kai, sorry, point 1,800. To ni ma zan ajiye muku referral code nawa, idan mai bukata zai yi sai ya yi. Zan ajiye muku referral code nawa a cikin description da kuma first comment, duka comment na farko kenan zan danna. Idan kai ma kana so ka ajiye wa wani, gashi nan anan wannan alamar kawai za ka taɓa kamar haka. Bayan ka danna sai ka gani wannan kamar da kuke gani gashi nan referral code copied to wannan clipboard, sai ka danna got it, shikenan ya ka kofe shi kenan. So gaskiya insha Allahu wannan application ne mai kyau wanda za mu samu mu riƙe kanmu da shi. Mun gode. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan bidiyoyi. Mun gode sosai, kuma da Allah ku ci gaba da danna mana subscribe da kuma alamar like da kuma ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri irin wannan. Mun gode.